Kai, masha Allah, kin yi kyau. Saboda kayan da na saka suna da kyau. Ko ba su min kyau ba? Ai tun kafin a yi su, cike da kyau. Kuma haka za su mutu su baki da kyanki. Ke kika yi musu kyau, ba fa so suka yi miki kyau ba. Na gode mama na. Kin fi kowa sanya. Kin fi kowa faɗin kalmar da ta dace da ni. Wallahi ko da ki ce kika zana kanki da kanki, ina mai tabbatar miki da cewa iya abin da zaki yi kenan. To ai babu wanda ya iya yaban kyawuna kamar mahaifiyata. Mai kyau, mai kyau, mai. Na miki sallama irin ta addinin musulunci. Kaga, kar ka haɗa ni da Allah ka cuce ni. Me ke tafa da kai? Auren kanshi na zo neman wurin ki. Na shiga uku. Kana da hankali kuwa? Wa za ka aura? Ba zai zo neman aure na haka ba. Balantana kai da kake fama da carbi. Biyan da nake so ka bani. Za ka karɓi tukwicin kyautar ka gobe da safe. Allah. Da kyawun hali, da kyawun siffar halitta, da kyawun ɗabi'u su ne hakikanin tabbaci na isar ƙasaita daga ƙasaitar mata. Sharayenki ki huta yan nan mai kyau. Duk wanda ya fi ka kyau ya fi ka komai. Kin ga ko aiki kika je nima ma'aikata in kin lura an fi ɗaukan mai kyau. Haka iyaye ma sun fi son ɗa mai kyau. Maza sun fi son mace mai kyau. Mai kyau yana da alfarma har a gurin wanda bai sani ba. Ke ko a lahira fata muke Allah ya mana mai kyau. Ke yanzu har kina tunanin Allah zai mana mai kyau? Wane irin nau'in zinafai ne ba ma'aikata a cikin gidan nan ba? Ke ne ta ƙare miki. Babban kamfani a duniyar fina-finai, Abbana Entertainment suke gabatar da wannan shiri takensa mai kyau, mai kyau. Ban taɓa son mace mai kyau ba, hasali ma na tsani kyau, saboda kyau halaka ne. Me yasa kika ce ina cikin bala'i? Saboda kina da kyau. Menene aibuna dan ina da kyau? Kyau wasifa ne. Kyau bala'i ne, kyau abin gudu ne. Mai kyau, mai kyau, mai shiryawarsa Abdul Ahmad mai kwashewa. Sabon shirin Nura M Inuwa. Kyan fuskata bai jawo min komai ba umma face shagala. Na zama gafalalliya umma saboda kyan fuskata. Na yi nadamar kasancewa mai kyau umma. Ina ma a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Ina ma a ce ban mallaki wani sura mai kyawun fasali ba umma. Ya samu ginuwa da aikin iyawar aiki daga aikin umarnin Sadiq Mafiya. Bankwana wayo Salma ta yi bankwana. Salma bankwana. Salma bankwana. Na zama keken zamani dole yin tuna da batun farko. Sura ke dan na tuno wacce ta tsaya daga muninta. Ta baki gabana ni wallaban barin haka ko tsinke. Ya za ka ɗauki next of kin ka bawa mutumin da ya riga ya mutu baya rayi? A wajen ki ne ba ta rayu. To ina take yanzu? Ina take? Salma tana cikin zuciyarta. Akan wani dalili za ku zauna ku sa mutum a gaba kuna roƙon ya aure ki? Ke menene ne naki a ciki? Ki ji da gidanki. Gaskiya Nasir bai mana adalci. Wannan kalaman da kika faɗa su suka nuna cewa ba gaskiya abin da ke faɗa ke yi. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, sai mun jarrabe ku da wani abu daga abubuwa na tsoro da yunwa da tawaya ta dukiya da mutuwa irin tarai da kuma lalacewar amfanin gona ma'ana noma. Amma a ƙarshe sai Ubangiji ya ce ka yi bishara ga masu haƙuri. There is only one Salma, and there will never be another Salma. The king of Kwashiwa, Abdul Ahmad Kwashiwa, and the palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, brings forth the continuation of Salma. Salma Bankwana. Wannan irin so ne haka? Na san baka iya so ba. Amma kamata yi wannan soyayyar da kake yi, rayuwa ya kamata ka dinga yi wa shi. Ni ya kamata ka dinga yi wannan san. Saboda ni ce mata ko wanda Allah
ya riga ya zaba maka wataƙila mai rayuwa da kai na har abada. Kamata ya ka daina tunanin Salma. Wallahi tausayin sa nake ji. Kuma tausayin sa nake ji. Wallahi tausayin sa nake ji. Shi yasa duk sannan nake masa ban taba nuna masa ba umma. Kuma na rasa yadda zan gidan shi. Kuma ko abinci ba na iya ci. Matacciya ta ringa sa ki kuka wadda babu ita ba a ganin ta ba a jin ta. Umma shi yana ganin ta. Umma yana jin ta. Umma ba shin a jikina yake ganin ta. Ki yadda ke ce Salma. Is Salma really dead? Is she back to take charge of her matrimonial duties? Salma, dama baki mutu ba? Me yasa aka nuna miki mutu? If yes, how possible? To find out, you need to watch this unconditional love story. Allah na gode maka, Salma bata mutu ba. Ta mutu. Salma har abada ba za ta dawo ba. Me yake damun kai? Yalla bai, ka rike girman ka. Ku ta kula mishi. Duk abin da ya na yafe. Ke mu yan sanda ba ka muke ba, in kin yafe mu sun mu haƙin. His unconditional love for Salma is indescribable, unimaginable, unbeatable, and irreplaceable. Salma Bankwana. Salma ta fi ki daraja, ta fi kowace mace daraja a ido. Kashe da ba ka yi. Bashir isa wuri ka je ka nemo mun mutane kai kashe min ka. Salma ta zaka. Salma ta ciwo mutunci. Salma ta kira da gawa kuma ɗauki hotonta ta wulakanta shi. An faɗa gawa. Wallahi zan iya komai saboda Salma. Salma Bankwana. It's Miracle King Nura M. Inwa movie. Screenplay by Yakub M. Kumo. Produced by the King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Kwashiwa. And directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Kana nufin da ta yi ihun waje ta fita kenan bata dawo cikin gidan ba? Wannan wani irin al'amari ne haka? Ba zan iya rayuwa babu kai ba shi sa ko na zo mu gudu. Idan ka karya wannan statement din ka rusa zaman lafiya ka yadda dan Allah dan annabi kowane attajiri tashi sai mota tsandareriya da rika gudu yadda ya ga dama akan hanya ku gidajen naku da dutse kasa dakin da dakin sama gilas ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito mu kuma muna cin kan kibi a garkashin gada sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mana yaya yawa wallahi sai an biya ni diya wayo Allah mana ina maka magana kana dikira kamar idan dukiya ta gaba ɗaya ta ƙare to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashi Sai mutum ya amsa laifinsa. ko an same shi da laifi ko ba same shi da laifi ba tunda ya shiga a kashe shi kawai menene wannan Ka yi gaba da kuskuren da muka yi. ai babu haƙuri babu tausayi ba rangwame illa ka biya diyan rai Sai ajali ne. wallahi wannan mutumin ba biyar za a isa sauta masa Ki haƙuri. an daɗe ana yi wa juna kallon hadarin kaji tsakanin attajirai da talakawa Ya kashe ta. wata barna aka tafka masa mai kama da gobarar titi Yayi. Ina alhaji. Ya murda. shin ya turkar ta kasance diya daga kamfanin Gumzag Multimedia. Shigo ina alhaji yake. Yawwa. Allah ya ji kanta. A gama gwajin da za a yi ga ka wallahi sai ka biya diya Allah ka ji na gaya maka. To ya haƙuri mana. Ya haƙuri. Ko wani mai kuɗin ni zai ƙara zari mu idanu ni zan saurare shi. To Allah ka yi haƙuri. Ku duba abin da za ku duba a ga ɗan nan a biya ni diya ta a wuce wannan zance. Ya haƙuri ya haƙuri. Ya haƙura. Diya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai. Sai ma ce. Diya. Ka san ta ne? Kar ka zo shan mana. Ya dace ba. Ya? Wallahi kashe ka za'i. Arrest this kai ma kashe ka za'i. Zo mu zan gana da kai dan Allah ka zo. Kai ma kashe ka za'i. Dan Allah da wallahi kashe. Arrest him. Wallahi da Allah ka kashe. Dan Allah da Allah da wani. Allah da Allah ka kai wani. Labari da kuma tsara shi mun zabi yan biki. Shiryawa Nazir dan Hajiya. Daukar nauyi Tijjani Saraki. Ba da umarni a lawan Zak Sak. Me kai masa ya kashe mana ita. Ya kashe mana yarmu. Kuma sannan ya zo neman kuɗi wajen mu. Diya.
Abba dan Allah. Ina son kai tunani. Babu wacce za ta iya aurenka. Ta yi maka hidima tsakaninta da Allah. Ni kaɗai ce a matan duniya. Wacce ba za ta taɓa gajiya ba. Ba zan taɓa ƙyamar ka ba. Wallahi. A duk lokacin da nake kyautata maka, ina jin daɗi a raina. Sannan akwai abubuwan da nake so ne maka Abba. Amma shari'a ba ta bani dama ba. Ina so na yi yadda shari'a za ta bani dama. Na kyautata maka. Na yi maka hidima. Na tsaftace ka. Na yi maka duk wani buƙatu naka. Nabila, ki haƙuri, ba zan iya aurenki ba. Abba, na riga na san cewa har abada ni a matsayin ya nake a wurinka. Kuma ba za mu taɓa kallon kanmu a matsayin mata da miji ba. Wai me yake faruwa ne a gidan nan kan? Abba, idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan. Idan har baka amince ba, wallahi tallahi, na rantse da girman Allah komai zai iya faruwa da ni. Ina tsoron kada ni ma na kwanta na yi cuta. Wataƙila ma ni na riga ka mutuwa, Abba. Nabila, ki daina wannan maganar. Ba zan iya buɗe idan na kallo ki da saranki. Ni haka ne. Na amince da wannan ƙudurin naki da kike so. Me yake faruwa ne? Kun bar ni cikin rudani, ku sanar da ni menene yake faruwa? Mai sanya ya raina shi kadai nake so dan tun farko shi. Gaba ɗaya ma ni a kiɗime nake, na ma rasa abin da zan ce. Idan har za a yi abin nan, ya zama dole da Umar da kuma shi liman ki sanar da shi mummunan labarin da ni kaina ba na so in tuna da shi. Nabila. Zan iya yin komai akan Abbana. Ko da hakan zai sa duniya ta juya mun baya. Kowa ya zage ni. Wani lokacin ba kaifin tunani ba ne yake sa mutum ya tuna abubuwan da suka faru da shi yana ƙarami. Idan al'amuran da suka fi ƙarfin tunani suka faru da mutum, ka san da cewa ba zai iya manta wannan abin har abada a cikin ransa ba. In ma ba a yi abincin ba, ni duk abin da take gaba ta faɗa, kada Allah ya sa ta ɗora abincin. Ni kaɗai ne a cikin gidan. Idan dai ba za ki so mai ki sa yaji ba, kada Allah ya sa a ci. Mala Ali, yau Mala Ali kuma kai ne da kanka muke har gaisa. Wallahi wato daga asibiti nake na je ganin likita. To ka ta ba ni da ko sisi ba wani abu da zan iya baka. Dan ka je ka ga likita sai ka zo ka ce in baka wani abu ba ni da shi. A'a, ni ba maula ce ta kawo ni ba. Wato wani hadari aka kawo kuma sai na leƙa garin kallo sai na gashi dan uwanka ne da shi da matarsa da direban gurin aikinsu gaba ɗaya an kawo su sirri. Mala Ali wani dan uwana. Kana nufin yayi lawan ko kuma Abdullahi? Mala Abdullahi. Abdullahi na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi jiya fa ya zo nan fa ya raba mana kuɗi fa.
yanzu magana da kake faɗa yanzu nan wallahi ya rasu dan Allah dan Allah mala an daga cikin ke ba to faɗa abin mutuwa da ganga da iza ka ja abin da ya faru ba sai kai ba ka sa kuka. Da mutum ya ga dan uwansa na kuka ba dole ne ma ne kuka ba. Me ya faru ne ko mu shiga ciki? Abin ba na shiga ciki ba ne. Wai ne zai shiga ciki. In ka shiga ciki me za ka yi? Yanzu na aka zo aka gaya min cewa yayi Abdullahi Allah ya masa rasuwa. Da shi da matarsa da yaron motarsa duk sun mutu. Wallahi wallahi raji'un to ina ya sanadila. Ita an ce tana asibiti ba. Bukar, na'am. Mu tafi ba mu ci zama ba. To ni ma na gani haka din. Mu tafi. ya hawo alhamdulillah Allah ya sai Allah ya gawo Bukar mai amfanin wannan kukan da kake ne zai dawo ne? Ya mun yi rashin dawo. Fitar da muryar ne ba a so. Amma kana ta kuka sai ka ce mace. Ya haƙuri. To na yi shiru ya yi Allah ya ji ga Alhaji Abdullahi. Ana Ali. Ya haƙuri. Ba komai. Sai haƙuri. Ba mu daɗe da yi da ya ba da kuɗi muka yi sallama. Kowa ita yake ji kuma daga murya ba a sadaka shi sai ji kamar azaba ake yabi da zuba mai azaba yake ji da zaba ai fitar da hawayen nan ba ya so ana fitar da hawayen takardun kaddarorin Alhaji baki daya iya da manya-manyan gidaje guda biyu da filaye guda 5 biyu ƙanana uku manya amma ba ma'aikatan banki sun ce sai an je da yasa sannan za su ba da kudaden da ya ajiye a banki Ka ce yaya Abdullahi ashe yana da kuɗi sosai kenan. abin duniya haka Allah yake ikonsa kaga da yake Allah ya tsaga da rabonmu ya mace guda ɗaya tak ya bari da namiji ne wallahi ko ƙanshin dukiyan ba za mu ji ba Wai yanzu yaya kana nufin muna da kaso kenan a ciki? ubanmu ɗaya fa uwa ce kowa da tasa Ya saya wa yarinya kuka mai take ne? Ni zan sha ba zan ci wannan abun ba. ai kaga irin ta tunda aka kawo yarinyar nan kullun sai ta sha shayi da biredi wata lokacin kuma har da kwai ta ki dumame da kunu kuma mun shi muka saba da shi gaskiya to yanzu me abun yi ina jin na da mutala a cikin ajihun mara daki fa bari a so mata lipton da dan madara ko gaskiya a ciro mutala a so mata ina magana ki shiru kina jina gaskiya ba ta mutana wallahi ta ci mutana ko wallahi ta ci mutana bismillahir rahmanir rahim ku ji kuma abin da gaya muku Allah da kansa shi ya raba gado a cikin alkur'ani kuma ku sani kafin ya fara raban gadon sai da ya gargadi a cikin wata aya gargadi mai zafi ya ce lallai ku sani wanda suke cin dukiyar marayu a cikin zalunci to su sani suna cin wuta ne a cikin cikinsu za kuma ƙona su a cikin wuta mai haɓaka Allah ya tsare mu amin to amin sannan kafin a raba gado sai an biya masa dukkan bashi kan da ake bin sa har ma da bashin da Allah yake bin sa kamar wanda ya mutu bai fitar da zakka ba ai Allah ya gafarta mana duk an yi wannan kwanan nan ma ya cire zakka ya kawo mini nawa gaskiya ne baya wasa da
da irin wannan abubuwan da akan kari gaskiya yakan fitar da zakarsa da komai a lokaci. To amma ito abu ma zai sauki tunda kun ce ita sa guda ɗaya ce ko? To sadaka wannan abu zai sauki to uwar kuɗi uban kuɗi? A'a shi uba ɗaya muka hada da shi. Uwarsa ma ta riga baban mu rasuwa. To kun ga ita ma an share ta gidan ba ita a ciki. To matarsa fa? Matar shi tare suka mutu dai a mota. Wa ya riga wani mutuwa shi da ita? Shi dai sai da aka shi asibiti. Amma ita tun a can ta mutu kaga ta riga shi mutuwa kenan. To tunda ta riga shi mutuwa kaga shi ma ita ma ba a zancen ta kenan. Tunda ko da minti ɗaya tsakanin su ina fata amfanci ne ta riga mutuwa da shi to shi yake da gadon ta. Kaga ko yanzu ba ta da gadon sa ina fata amfanci ne. To duk wani abu mai sauki yanzu abin da za a yi za mu raba dukiyar nan gida biyu. Duk abin da ya mallaka ko gida ko mai shi ita shari'a abin da ke magana ta magana kuɗi ne. A zo a raba a mai da shi kuɗi ko menene a mai da shi kuɗi a raba biyu ku ɗauki rabi za a bata rabi za a ba ku rabi ina fata mace ne in ko ba haka ba to a raba hudu ta ɗebi kaso biyu a ba ku kaso biyu kai ka ɗau ɗaya shi ma ɗau ɗaya. Ni na fi son a raba hudun to kowa ya ɗauki nasa. Wannan mai sauƙi ne ba. Allah cikin Abdullahi. Abin da za a yi so ka zamu yi da gidajensa da komai duk da aka sani a zo a tare a yi musu kuɗi wanda zai mallaka lalle idan madade inda shari'a ta ce da shi aka yi ita kuma yarinya tun da karama ce sai ku dubi zumunci tunda shi zumuncin nan Allah ne ce a yi shi ku riƙe mata dukiyarta ku je ku sai mata abin da ya kamata wanda baya riɓewa baya lalacewa wanda har Allah ya sa ta girma a mallaka mata kayanta. Gaskiya ne. Ina fata mutum. Ku sani ba zumunci rigima da idan wallahi ku rike zumunci nan ba kun rike ta amana ba ya kamata ba ce ku ne mata abin da ba ku yayan ku. Gaskiya ne. Saboda dan uwan ku ce. Ina fata amfanci ku rike amana Allah ga wata malam. Dama kuma Allah ga wata malam ni muna da kusanci da shi sosai a lokacin. Babu ka me ka wannan magana ne anan? To wai ina zan iya rike dukiyar tata. Malam mun gode insha Allah za a yi wannan. To shi tashi mu tafi. To. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Hello. Wato ka san da yake ni ina harka kasuwanci ko? Ina ganin kamata yi a ba da dukiyar yarinyar nan ko? Sai in saka ta a kasuwa sai a juya ko? Hello kaga kafin nan da shekara da in Allah yadda za a samu alheri. Ai kasuwa ce. Ai da a baka dukiyar nan ka rike gwamma an yi sadaka da su. Saboda kai azzalumi ne ba wanda bai san ka a garin nan ba. Kai kanka baka san yawan bashin da ake binka ba. Shi yasa na ga yaya Abdullahi yana zuwa yana karɓo ni a police station duk wata ba za a yi wata ba sai yaya Abdullahi ya je ya karɓo ni daga police station. Bukar ka rana ni ba wallahi zan sassaba maka zan bata maka rai ni in ba dan halin mutuwan nan ba ma me zai hada da kai a ganin tare da kai. Wallahi ba abin da ka isa kai mu kuma wallahi ba za a bar dukiyar Labila a hannunka ba wallahi sai dai a raba ta ka daurabi kowa ya je ya juya nasa kowa ya sa a kasuwanci. Babu ruwanka da dukiyar Labila kai dai karbi naka ka san ka je ka ci gaba da sana'ar cacanka kai kanka dukiyarka ba don ka balaga ba ni ya kamata a ce na rike dukiya. Assalamu alaikum. Ya yake jin kuna abubuwa me faru haka? A'a muna dan musu ne ina cewa ni zai rike dukiyan ina cewa shi zai rike dukiya ka san saboda sha'anin halin rayuwa. To ai wannan mai sauki ne a samu wani ɗaya rike a cikin ku ko? Ai a daidai kula dai sosai. So kun san abun maraya sai a lallaba. Kun san Allah fa gori ma yake mana fa idan ba kulle su ba. Mu kanmu nan Allah gori yake mana kan rashin kula maraya saboda haka maraya ba sai naka ba ko na waye in ka gani kan lallaba kuma kullun a cika dafa san kansa saman su uku. Allah ina jin daɗin wannan. Wata musifa sai ta mana sauki. Ai abun gaskiya ne. A kula sosai. Gaskiya ne. Madalla kula fa. Madalla ai ba wani abu wannan. Abu ne mai sauki Allah ya saka yawa. Yawa ka ji abin da na gaya maka. Yawa. Dukiya ni zan rike a hannuna saboda ni ne babba. Saboda ni ne babba zuciyarka babu alheri baka kunsa alheri ba a ciki zuciyarka burinka kawai ka ci kudin yarinya wallahi in dai ina raye ƙarya kake yi. Malam, yaran nan fa sun shirya ka fito ku tafi. Ai tun jiya mashin nan ba mai tun jiya da dare. Haka na kwana. Bari zo mu ɗora sa kan a ca ba. Kawu, ni ma a saka ni a makaranta.
sai kin ƙara girma kin kai kamar shekara 9 zuwa 10 sai in sake a makaranta. Kayya su ma fa wayannan din ba a biya musu kuɗin makarantar ba har yanzu. To Allah ya kyale ta. Ni na gaji da zaman yarinyar nan fa a gidan nan. Na lura kamar yarinyar nan farar kafa ce da ita. Ki duba irin ɗimbin dukiya da mahaifinta na gada a wajensa. Da nawan da nata gaba ɗaya na rasa mene da su. Banda ɗan mashin da na saya sai ɗan basu suka da na biya sai canjin cefane da na tsara na canja a gidan nan. Shauran kuma na fara jaye da su amma kuɗin nan sama suka yi ƙasa suka yi duk na rasa mene da su. To za ka fara ko? Dan na san yanzu sai ka ce ka siya min sarƙar gwal. Tunda kullum sai ka min gorinta a cikin gidan nan. Kawu, ni ma babana har ya ce zai sani makaranta a Abuja amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinka ganin shi ni da mamana kuma ina ganin kaina a makaranta. Ai Nabila, ke da Abuja sai dai a mafarki. A mafarki dai zaki ta ganin Abuja. Kai, ku zo mu tafi kai. To sai ki tashi ke kuma, ke da yake mara aikin yi ce, tashi ki je ga wanke wanke can ki je ki wanke mun. Maza! Ya zaki nan gurin wanke wanke na ce ga kwanuka nan biki gani ba da ruwa a famfo ne mu omo a gurin ki wanke. Maza kafin fito ki gama mun. Ni zaki raina hankali? Me tai? Fitsari ta sake mun malam ka bar ni da ita. Wallahi ba ni ne ba an jira mata ce dai ta jiƙa ni. Shari zaki mata ƙara mata. Shari wannan yarinya har na rasa inda yarinyar nan take koyan sharri a cikin gidan nan. Ƙara mata. Ni zaki kwanciya a cikin gidan nan a katifa dai a gidan nan kin daina yin shi. Ba dan zan karya yarinyar nan ba za na taya kai. Ai wata ran sai ka da ki yarinyar nan ko ballewa za ta yi ta balle. Kada ki rika kwana a waje. Ba za ki ƙara kuma sai kin wanke. Duk da kika sake min fitsari ma sai na danna kanki a katifa kin zuke shi tukunna. Dan Allah ku ya wuri ba laifi na bane. Ta abin da ta yi ba? To fitsari ta a kwance. Mama ta ce ta fitar rana ta zauna har sai ta bushe sannan ta wanke kayanta sannan ta wanke tabarma sannan ta karya. Mama, ba Nabila ce take yin fitsarin bara mata ce mai yi. Kada Allah gafara can makaryaci. Kada in ka kwanta baka san abin da kake yi ba sai an tashe ka kake tashi shine zaka ce to ni kadai ce nake zagaye a cikin kwadakin na san me fitsarin kwance na san wanda bai yayi. Umma, yunwa yake ji a bani tuwo ko ba miya in ci. Kin ji munafuka yarinyar nan ku? A'a, batta kawai wai duk wannan abin da kaga tana yi da wayo sharri take so ta yi mun fa. Wannan yarinya wallahi wasu yaran tun suna ƙanana suke koyon munafunci wannan kwai munafukan yarinya. Wuce da Allah ka je ka sha in zaka sha ku tafi. Ni na gaji da zaman yarinyar nan abin ya fara mini yawa. Kawai zan ɗauke ta mai da gidan bukar da can ta zama ta shekara ɗaya. Tun da duk kiran da shi aka ci shi ma ɗan uwan ubanta ne. Ban ga dalilin abin da zai sa ni in zauna ta wahala ne kadai ba. Da dai ka nema a kanka mafita wallahi. Kana ji dan wani munafunci ma wai wannan ya tsuguguyar yarinya ya kankanuwa da ita wai in ba ta tuwon irin na jiya ba miya ka ji sharri ta daura min dan zani kuma a unguwa. To kanki zai koma sharrin ki. Salamu alaikum. Babu kowa a gidan ne? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Kai ne da kanka? Ni ne. Sanda zuwa. Yawa. Ina lafiya kalau. Ina mai gidan nake yake? Ya fita kasuwa amma yanzu zai dawo cin abinci dan an jima kaɗan. To ba zama na zo yi ba. To lafiya? Kin gane wannan? Kamar Nabila yar gidan marigayi Abdullahi. Sai dai kuma naga kamar ta yi baki. Ita ce kuwa? Ita ce.
kun ga ta yi baki ko? To ai sai kuma da ita fara. Na kawo ta ne nan da muku kwana biyu. Ta yi shekara 1 ko 2. Tunda mu kaɗai ne danginta. Bai kamata a ce ta zauna a wajena ni kaɗai ba. Shi yasa na kawo ta don kuma kuna son ladan ko? Gaskiya ne. Ai rukon maraya lada ne. Na ji daɗin haka. To ne zan koma. To madalla. A gaida mutanen gida. A gaggaishe su da kyau. Mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci. Mun gode. To. Na ji daɗin zuwanki gidan nan. Ha'a, Nabila, ashe dama za ki zo mana gidan nan? Kullum in na ce kawo ki ya kawo ki sai ya taƙin kawo ki na rasa me yasa. Ya na ji kina tsamu-tsamu ne, ko baki wanka ba ne? Kullum idan na ce wa amma na zan yi wanka sai ta rinka cewa babu ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ki dami kin ji? Yanzu za mu je ki yi wanka, ki shirya yanzu nan za mu je in miki wanka sai in canja miki kaya. A'a. Ya naga kayan naki ma duk sun kamar sun mutu ne. Mama, idan da akwai ɗumami ko kunu ki bani in sha yunwa nake yi. Ci a hankali Nabila, naki ne fa ke kadai babu wanda zai ci miki kin ji? Ci a hankali kake shaki. Yawwa. Wa alaikum salam. Da zuwa. Wai kawai da yarinya gidan nan. A'a, yayi ne ka ta dazu yace za ta dan zauna ta mana kwana 2. Da wannan abincin ya kata? A'a. Ni ce na siyo na dafa mata. Saboda naga yarka ce ina ta sauri ma wai kar ka zo ka ce ko ba a bata abinci da wuri ba. Wannan taliyar ta zamani da kwai kika fasa mata kika dauka kika bata? To me a ciki bukar? Yarka ce fa. Tashi na ce. Ina za ta? Ni zai raina wayo wallahi ba za ta zauna a gidan nan ba. In ta zauna a gidan nan shege. Bukar, lafiya ka kuwa? Baka gane ta ba Nabila ce fa. Me haka na shiga uku? Annan ki zafin ke abu shiga ki dauko min kayan yarinyar nan. In mai da ita ni zai gaya wa bariki ko ni zai gaya wa yawan duniya. Na rantse da Allah ba za ta zauna a gidan nan ba. Na shiga uku. Ke abu idan kika yi wasa akan yarinyar nan idan ba za ki bi ta ba Allah ya kodan. Na rantse da Allah. Dauko min kayan da nace. Dauko min. Yarka ce fa. Ka tuna da irin alherin da mahaifinta ya maka a baya. Komai a rayuwar ku shi yake mu. Amma yanzu a bayansa sakai da za ku masa kenan? Abu, kin san halina. Wallahi zan sharara miki mali. Yaushe kika san halin dangantaka da take tsakanina da ubanta? Yaushe kika shigo cikin zuri'armu da kika san abin da yake faruwa a tsakaninmu? Kin san me lawan yemu? To bari in gaya miki abin da lawan yemu. Duk dukiyar yarinyar nan lawan ya hantime ta ya hana ni ko sisi babu abin da na amfana da shi. To ai taimakon ka yayi. Ai taimakon ka yayi da ya hana ka ci dukiyar maraya. Me za ka yi da dukiyar maraya? Taimako na? Yarinyar nan ko da halin da kake ciki za ka iya rike ta. Ba fita da kowa sai ku. Taimako na Abu ban jagan nan. Kai tunani buka. Abu ba ni jagan nan. Mama ki zuba min abinci na a cikin leda inda na je can na ce ina jin yunwa ba za a zuba min. Dan ya zo ki gaya masa daman shi ya ce zai rike ta ya rike ta da dukiyarta ni bai isa ya rena mun wayo ba wallahi ba zan rike ta ba
lokacin da ya ce zai rike ta har nunawa ne ya dan san mun wani abu a cikin abin ya ƙi san mun ya kare ya rike abin sai yanzu dan rainin wayo zai kawo min ita ce ni zan rike ta an ƙi a rike ta ba za a rike ta ba. To kamar yadda ka dawo da ita bukar haka shi ma zai dauke taimayen maka da ita. Ai lokacin da ubanta yana da rai kun fi kusa tunda ko shawara zai yi ai da kai yake yi. Asiya da sanni kika sake kika mun rashin kunya idan ba sai na faffasa miki baki ba Allah ya tsina. Dama can baki sani ba na tsane ki fa idan ba na tsane ki ba shege nake. Ki kiyaye kanki da ni wallahi. Na faffasa miki baki a cikin gidan nan. Wallahi ƙarya kake baka isa ba wallahi baka isa ba ai ka san wanda ya ajiye ni a cikin gidan nan wallahi baka isa ba da wanne zai ji da wayannan ƴaƴan nashi guda biyu ko da wannan kazamar kai ko daga kai sai matarka saboda haka ka sa a ranka wallahi ta kamar ta koma gidanka. Wallahi tallahi ka sake ku kawo yarinyar nan gidan idan ba duk sai ranku ya ɓaci ba Allah ya tsina. Kowa ya ƙara da mun da yarinyar nan wallahi sai na nuna miki. Ta ija lalle bukar kai wuyanka yayi kauri wallahi ke kuma bari in gaya miki ba za a baki ba kike tsutsulla ido kina kallo na uban watanda to nan inda kike karki sake ki matsa daga gurin ki zauna anan yana dawowa zai dauke ke mai da ke ba za ki sha ruwan ba ko wuta kike so ba za a baki anan gidan ba. Aikin banza aikin wofi wallahi bukar da ni kake zancen sai na nuna maka ni nake gaba da kai ba kai ba ya'yana ma yaushe na iya ci da su ballantana ci da ya'yan wayansu zo mu tafi aikin banza aikin wofi gaban ina ta wahala sai ka wallahi ba zai yi ba ita wani mu tafi. Kai ma wan ubanta ne matsayin mu ɗaya da kai. Idan ka ga yarinyar nan na karɓe ta to sai ka haɗa sai ka kawo min dukiyarta sannan zan karɓe ta shiga cikin gidan nan. Amma ai ka ci gadon ubanta. Na ci hakkina da aka raba aka bani kai bayan naka ka haɗa haddana ta. Na haɗa da dukiyarta na yi sana'a ba kuma shari'a ta yarda da haka kuma shirin kanka ne a harkar kasuwanci akwai faɗuwa akwai riba. Tun da na fara harkar nan faduwa nake. To ba dole ka faɗi ba? Ai dole ka faɗi saboda ka sa kuɗi a gaba ka ci kwai ka ci hanta ka sha lemon kwalba ta yaya za ka ci riba? Nabila jike wajen kawunki shiga cikin gida. Shiga cikin gida. Allah in kika sake kika shigo gidan nan sai na taushi yana fasa muke. Nabila ni kika fito daga cikin gidan nan sai na naushe ki kin suma. Shiga cikin gidan na ubanta ne ta shigo ta. Shiga ce. Tun ba sai ton. Shiga ciki. Na rantse da Allah. Kai yaya ina ganin mutuncinka. Na rantse da Allah zan batar da kai ba wannan. Wallahi ta shiga gidan nan. In ta shiga gidan nan shege ne. Shiga wallahi ba za ta shiga ba. Za ka bar sun kunya ne? Na yi maka rashin kunya. Ka je ka kawo dukiyar ta ka kawo. Wallahi yarinya ne ta shiga gidan nan. Wallahi ba za ta shiga ba. Saboda me? Wallahi to ba kwandalar ta a hannuna. Na rantse da Allah ba za ka saka min alƙaƙai ba. To ina kudin ta da me zan ci ita? Sai ta shiga gidan nan. Kai rashin kunya za ka yi. Ina ganin mutuncinka. Kar ka gani. Wallahi tallahi ba kwandalar yarinyar nan a hannuna. Wanda kai ka karɓi kuɗin ta wallahi ba za ta shiga sai ta shiga gidan nan in ta shiga kai buka za ta shiga gidan nan yaya ina gaya maka fa ina ganin rashin kunya zaka mu na yi maka rashin kunya na yi maka wallahi sai ta shiga gidan nan in ta shiga Allah ya kona ni wallahi sai ta shiga in ta shiga Allah ya kona ni me wallahi ba za ta shiga ka bani waje fa ka bani kai wani yarinya karama ce me kai haka ko me te muku ai bai kamata a ce ana wannan shillar da ita ba gaskiya ne Alhaji gaya musu wallahi tallahi waɗannan mutanen ba su da imani kuma ba su da tausayi in ban da wannan karamar yarinyar haba dan Allah ko za ka ɗauke ta ne ai da ba dan bani da ƙarfi ba kuma mace nauye-nauyenta na da yawa ni kaina da ƙyar nake rike gidana wallahi da na ɗauke ta wai yanzu ku dan Allah ya wannan karamar yarinyar marainiya marayu da mutane ma da basu dangantaka da su suke so su karbe su don samu lada amma shine ku yanzu ba za ku iya rike yarinya nan ba
wai shin me ma yarinyar nan ta yi muku ne? Kinga zo. Me yake damun ki? Kaina ne yake ciwo, a sa ni ma a mota in je in ga umma na. Wai wani ya gaya min me yake faruwa ne wai? Me yake faruwa? Maraini ya ci yarinyar nan. Yau iyayenta kwata-kwata bai fi shekara ɗaya da mutuwar mahaifinta ba. Wa'annan kuma yayyen mahaifinta ne, amma sun kasa rike ta. Sai sun dage sai dai wannan ya ce wannan ne zai rike, wannan ya ce wannan ne zai rike. Kuma ga gadan mahaifinta nata sun cinye. Ya mata dukiya. Ka gaya wanda ya ci dukiyarta ne tan ba ni ba, ko ba za ta shiga gidana ba. Gaskiya ku kyauta ba. Gaskiya ku kyauta ba. Marayu da kuke gani mutane kokari suke yi ma a ce ba su dangantaka da su amma sun dauke su rike saboda su samu lada. Kuna nufin kai yanzu baka rike ta ko kai baka rike ta ba? Ai ga ta nan sai ka dauke ta. Maganar banza maganar wofi. Sai an ce a dauke ta sai kowa ya ja bakin sa gum. Shikenan. Ni idan za ku ban min ita zan rike ta. Tunda ni ba zan rike ta ba ko ma waye zai rike ta. Ni dai ai ba zan rike ta. Ni ma na gaji. In kana so ka rike ta. Ni ma na shiga gida na wallahi. Ni zan rike ta. Amma dan Allah ku haɗa da mutum ɗaya zamu je wajen 'yan sanda a rubuta a rubuce in karɓe ta. A wannan kai ka sani ko ka je wajen 'yan sanda ko kar ka je ba abin da ya shafe ni ne. Malam zaka raka ni mu je wajen 'yan sanda in ya so in karɓi takarda a rubuce. Insha Allahu Alhaji zan bi ka. Amma ba ka da imani wallahi kai ka san shi. Ku haɗa da wannan. Kai ne matsiyaci. Yaya, bar gidan nan da Allah. Kai? Yaya ka bar ƙofar gidana yaya. Ka bar ƙofar gidana. Shikenan. Ta ka za ta kawo. Ban ci ba wanda ya sai sani ci. Bar ƙofar gidana. San abin duniya. Cinye du. Komai kai kawai. Kai. Mun je wajen wanka ya sa saura kai ba shi ma ya sa to na mun gurin da zai sa alhamdulillah na gode da wannan kyautar da kuka yi min tun da nake a rayuwata ba taɓa min kyauta irin wannan ba da ina da 'ya'ya guda 100 na wani kaina idan zan samu marayu guda 10 wallahi sai na rike su a gidana zan iya kuma hana nawa abinci in ba wa maraya abinci kun yi sakaci wato tarin lada ne yake tare da ku ku sani ba kawai watsi da shi kuma wallahi za ku da na sani ko ba da ko ba ji ba to Allah ya baka iko ne madalla mun gode Allah ya saka da dai sai ya kara gaba bawan Allah mu je mota Allah kai man sallame ka ani ma ina so na yi tarayya cikin wannan ladan wallahi tallahi ka bar shi alhaji fata na shine Allah ta ka riko kuma Allah ya ƙara maka buɗi a harkokinka ya ƙara ma buɗi na gode sosai kuma gaskiya kai ma mai wayo ne ko bisa bismillah mu je sai in aje ka ko bismillah shiga sai an ji ka lafiya ne ka lafiya ita gaba ta kai ta kai sai kallon kaza kake yi kaga kazin nan da kake kallo kake haɗe yau a cikin motar nan sai da na ci nan shi yasa ka ji karɓar kuɗi wannan lahira ta nufi ya Allah ai wato saboda halin da na ga yarinya a ciki da muka shiga mota muke tawa hawaye ne alhamdulillah Allah mun gode maka da ka kama na arziki har cikin gidan nan mu je ya ta miki wanka kin ji daga yau insha Allah kin yi ban kwana da bakin ciki kuma ba za ki taba neman wani abu ki rasa ba in Allah da ba za ki sake haduwa da babu ba domin na san mijina kin yi sa'ar uba ni ma kuma na san matata duk wani kula da ki za ta yi Allah kina mata wanka sai mu je
gidan abbanta. Ya aka kika san cewa na zo? Ya aiko bacci nake ai sai na inda na ji motsinka dawo maka sai na fara. Allah sarki Nabila. Ya, an ga makaranta an dawo. Lalle aka yi kira morewa. Yawa. Na san dawo. To, alhamdulillahi. Dama aure a musulunci baya tabbata sai da abubuwa guda hudu. Wala nikahin illa bi waliyin wa sadakin, sannan kuma ga siga, sannan a samu shaidu wadda za su shaida wannan siga din. To alhamdulillahi ga kuɗi naira 10,000 kamar yadda ka umarci Nabi da ta ɗauko cikin kuɗinka ta kawo. Alhamdulillahi, saboda haka ga sadakin ki. Don haka Nabila ta naɗa ainihin Mubarak ya zama waliyi a wurinta na makarantar islamiyya da malaminta na makarantar islamiyya. Shi kuma zai baka ga shaidu nan guda 2 har da ni na 3 za mu shaida. Batun rashin lafiyanka tunda ita ta amince za ta aure ka haka babu laifi. Yanzu ni ne zan nemi auren Nabila a gurin wani? Ka yi haƙuri Alhaji, shari'a ne. Abba ka yi haƙuri, ka daure ka taimaka a yi wannan al'amarin. Ni Sani Ahmad ina neman auren Nabila a gurinka. Malam Mubarak kan sadaki naira 10,000. Alhamdulillah, ni Mubarak waliyin Nabila na ba Malam Sani Ahmad auren Nabila akan sadaki naira 10,000. Malam a daura musu aure. To alhamdulillah, to jama'a sai mu shaida, jama'a kun ji. To alhamdulillah, mu tare mu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ba dan naji wannan labarin a gurinka ba, da ba wanda zai kafa min hujja in kasa la'antar Nabila da ita da marikinta. Amma wannan labarin da ka bani, na rasa ma abin da zan faɗa wallahi. Kamar yadda ni ma na rasa me zan faɗa a lokacin da na ji labarin. Faruk, sai kai haƙuri da abin da ya faru. Ƙaddara ce Allah ya aiko mana da ita, sai mu rungume ta, mu bar wa Allah ikonsa. To amma Hajiya Zainab ta zo nan a fusace wallahi, hankalinta a tashe akan wannan abu da ya faru. Asali har take gaya min cewa ka je ka ga yarta Aliya ku daidaita, kuma sannan kawunka a baya ka san ya ce ka je ka ga Aisha, ka kifir ka bijire. To wa'annan kaga Aisha ita ba ta da matsala, ka je ka gani da Aliyar da Aisha duk wacce kace kana so ba wanda za a hana ka. Ka je ka duba ka aure su, ba za kuma a daɗe a ɗan wani lokaci ba. Faruk, ba zai fi daga nan wata zuwa wata 1 ba, kila ma ya zo ƙasa da ma wata 1 za a iya yi. Gaskiya umma, ba na tunanin yanzu zan iya yin wani aure nan kusa, saboda duk yadda na aura nan da shekara 1 ko shekara 2 ma, to ba za ta taɓa gane kaina ba. Hasali ma za ta zarge ni da cin amananta ko kuma rashin kare mata hakkokinta na aure. Ni shawarar da nake umma, zan nemi makaranta a Egypt ko a wasu ƙasashe na turawa tafi in je yin PhD dina, tunda dama ina da planin ɗin yin hakan ko da na yi auren ba wani daɗewa zan yi ba, zan tafi in je yin karatu. Tunda haka ta kasance kawai umma, zan concentrating kawai akan karatu na kawai. Yanzu wato kana nufin cewa ba za ka yi aure ba kenan don ka rasa Nabila ko a nan kusa? A umma, ba haka magana take ba, saboda dai kawai ina son dan zuciyata ce ta samu hutu. Ta Allah ya sauƙaƙa mana. Ya isa haka, kin ji Nabila, ya isa.
To, ka san direba tun ɗazu yana nan yana jira, bari ɗauko maka kekenka sai in kai ka mota. Dan na san war haka likita yana asibiti. Yau wani abu ne yake bayan mamaki. Wai ba ki jin nauyi na ne? Abba kenan, ai dole in ji nauyinka. Amma ina ƙoƙarin sabawa. Allah ya miki albarka. Amin amin. Nabila kenan. Yau kuma a falo kike so ni kallon? Ai na san kana son kallon channel ɗin Saudi, kana son kallon ɗakin Ka'aba. To na ka daɗe baka kalla ba. Shi ne ce yau bari fito da kai ka kalla. Allah sarki, kamar kina cikin raina kuwa. Ai kullum a cikin zuciyarka nake Abba. Ban taɓa fita ba. San da gori. Allah ya miki albarka. Amin amin Abba. Malam Faruk kenan. Ana ta shirye-shirye sai ɗauki ake za a tafi. Ina ta sallah ma Allah nake in samu idan da sallar zuwan same ka. Sai ɗauki kake za ka tafi ko? Nika da ban san yin nisa da ke da. Amma dai kawai dai a yi mana addu'a dai Allah dai tabbatar da alkhairi a cikin al'amuran. To wai mashin waje ma kai ka iyafar ɗin ne? Abokina Kabir. Shi ne waya zai zo ya ɗauke ni sai in je sauke. Addu'a kan dama ai kullum yin ta nake yi. In dai tafiya ita ta fi maslaha ta fi sa ka kwanciyar hankali sai a yi addu'an Allah ya kai ka lafiya. Kai ka lafiya. Hello Kabir. To. Oke kana kofar gida? To shikenan ga nan fitowa ba sai ka shigo kawai da Allah ba. Allah dai tsare. Lafiya. To. Nabila, ki daina kuka. Ki haƙuri. Mu namu mu ba da magani ne kawai. Amma tayar da mara lafiya wannan na Allah ne. Ba kuma wai maganin da muke badawa ba ne zai sa ya samu lafiya. A'a, wannan daga Allah ne. Ki haƙuri. Nabila, na san ba zan tashi ba. Ana zan yi numfashi na a ƙarshe. Ki ji. Umma ta tafi. Kai ma za ka tafi ka bani. Yanzu ka tafi ka bani a cikin wannan duniya ina zan sa kaina. Babu kai. Babu umma. Nabila, irin ku ba sa rasa masoya. Yadda Allah ya kawo haka zai kawo miki wasu. Ba zai bar ki. Nabila. Idan kin ce za ki fita da shi waje, ba zan hana ki ba Nabila. Amma duk abin da muke yi masa a nan, shi ne fa za a yi masa a can. Saboda zuciyarsa cike take da tunani, shi ya sanya jininsa baya sauka sai an yi masa allurar bacci. Na shiga uku. Ki haƙuri Nabila. Ni na san cewa abin da abban ki ya faɗa maki gaskiya ne, ba za ki taɓa rasa masoya ba. Ki yi haƙuri Nabila. Nabila,
Nabila ko bacci kike ne? Ba bacci nake yi ba. Ki tashi in miki wata nasiha. Na tashi Abba. Bayan makokina na so ki je garinku ki nemi dangin mahaifinki, kin shi mai yiwuwa akwai wanda suke so su ganki a cikinsu. Na ji Abba, amma don Allah ka daina maganar makokinka. Sannan kuma ki je ki nemi Umar duk inda yake, na ganin shi zai zama madadina. Ba ka da madadi Abbana, ba kuma za ka taɓa samun madadi ba. Zan iya samun madadi mana, aini ma madadin wasu na zama ko saboda kira likita. Likita! Bashi. Muhammad Sallallahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da gaske Abba ya tafi. Abba ya tafi, na shiga uku. Jiya ne aka yi bakwai. Ai na tura maka da saƙon rasuwar a wayanka. Amma na ga kamar bai je ba. Ba zai je ba ai. Na canza wancan layin ba da shi nake amfani da yanzu. Ranar da aka yi rasuwar tun ne gaya mu. Tun daga nan na so shirye-shiryen dawa. Tunda dama na kammala karatu. Ina? Auda mu baka ƙasar nan? Bana nan. Wata 2 da aurenki na bar ƙasar. Na nemi PhD a Scotland. Na yi shekara 3. A cikin shekara 3 da ne kwata-kwata bai fi so 5 na zo gida ba. Amma Umar ka yi aure ne? Bai yi ba. Amma me yasa? Ni ma ban sani ba. Kawai auren ne na ga na cire shi a cikin tsarin rayuwata. Abba na ya bar min wasiya guda 2. Kafin ya rasu, ya ce kuma na tabbatar na cika su. Kuma ka san ba ni da wani buri da ya wuce na cika umarnin Abba. Wace wasiya ya bari? Idan kina buƙatar wata taimako, sanar da ni a shirye nake zan taimaka. Zan kuma ɗauki wasiyar Abba tamkar ta. Da farko ya ce min na je na ziyarci dangin mahaifina. Sannan na biyu ya ce na je na nemi duk inda kake. Saboda yana ganin za ka iya zama madadinsa. Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni. Saboda ni wayanki ne. Kai ko zuciya ma baka da shi. Aikin ci ne. Ka shushe ni, ka mai jini mariya, kai sho da wannan rayuwa. Wannan ba karamin magana ba shi, babban magana shi. Ya zan yi da raina, da fara mutu ya banne, ke ma ga su baki da lafiya ina, na su ga uku na. Idan akwai abin da ya fi shiga uku ki shiga. Ga wanda ya kai arɗo salihi
ba ni bane. ƙarya yake. Ba san me faru. Kai idan baka bar wurin nan a radu wallah za mu ɗauki mataki a kanka. Kun yarda kun amince ni ne shugaban ku? Sana'ar kiwo usli ta samo mai albarka. Sana'ar noma ita ma tushe ta samo mai albarka. Dukkaninsu yardaddu ne cikin aikin yi. Sai dai kuma a wasu wuraren akan samu rashin zaman lafiya da juna tsakaninsu har ma ta kai ga kashe-kashen junansu. Sun kashe mana dabbo suna so su ƙara zuri'ar mu daga doron ƙasa. Fitaccen kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa, Halifa Investment Nigeria Limited, sanannen kamfanin kan kwarewa, su ne suka tsaro wannan ƙasaitaccen shiri. Ku kalli haƙƙin kallon ku, takin shirin. Wata riga da a rasa rai ɗaya rak gwara duk amfanin gonar shanun su cinye shi ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu. Kaga dai kai ai an kashe kaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi. Waye kashe mahaifinta? Mu ne? Su ne. Daga yau shanun makiyaya suka ƙara shiga gona da to sai na halaka su daga su har shanun nasu. Daidaituwar al'umma cikin rayuwa tushen haɓakar arziki da riba. Cikin rayuwar jama'ar wannan gari akwai sarƙafaffiyar husuma da junansu. Guguwar husuma ta hana kowa gani sun shiga rugunsun marar sassauci. Wata riga hattara ku kiyayi tabbatar da gaba tsakaninku. Manoma su kiyaye haƙƙinsu, makiyaya kiyaye dabbobinku. Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kadai ya san ƙarshen wannan fitinar. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu? Ya kamata mu wurin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakanin mu da wa'annan makiyaya. Jama'ar birni da ƙauyuka ga sabon shiri da ya shafi rayuwar kowa ana tallansa. Shine wannan da kuke kallon tallansa. Ku sake jin takensa. Wata riga. Na ce na waye? Shiryawa Naziru dan Hajiya. Ɗaukar nauyin shirin Abubakar Halifa. Ba da umarni na shirin kuma Ali Gumzak. Wata riga babban shiri mai fitowa. Zan miki dukan tsiya sannan fita da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa. Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki daya sun san halin da kake ciki. Sa'annan na ziya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani daga nan na wuce kotu na je na kai karanka. Tsohuwa budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya? When you set up a target to benefit from and it turns against you. Sarkata ta kwace min da. Ko dai sake ta ko kuma in tsine masa. Ke dalla rufe min baki. Sakina wai rashin mutunci ke ji ne ko ya? Da kake da shi gida ko mota ko shago a kasuwa. Auren ki auren sa'a. Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu? When
rational minds set out for the same goal. Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah bane. Wallahi daga shedan ne. Kin ga dakata sai dai in kin ce daga shedan. Ki ce gadon uwarsa yayi dama ba a bashi tarbiyya ba. Me yake cewa? Uwar gida na. Uwar gida kuma? Kuma amarya ta ki bari mana in karasa zance. Ki in ka fara zance ba karasa kuma sai ki shigo. Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalimi kawai. Na dauki kuɗi na baka domin kasuwanci shine ka je kai aure da shi? Rashin mutuncin da kike min sai na mai da martani. Sai gidi ta rayuwar ki wallahi. Mu zuba na ce. Shikenan, nan na je. Kar ka daura min haƙi. Ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka. Mia Enterprises returns with a sponsor saga. Musuba Mugani. Warsom, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Musuba Mugani. Daga farko sunana Sakina. An ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halarta wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Ne? Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai har guda 7 mace kamar ni ya aro wancan banzan. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango. Musuba Mugani, the house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle. Kuri ne da ni ba yanzu da zan saki da dama. Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Musuba Mugani. Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba. Musuba Mugani. Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan. Musuba Mugani. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasir H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Benua. Assistant director Amin S. Bono. Musuba Mugani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Mashadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2 ya ce min za mu yi business tun da koya auro ki wani ya auro wa har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar. Karki daga magana da wani mata take faɗa. Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sannan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba. Yawa! Dan Allah ki haƙuri. To ba na amaryata. Haka wannan wata irin masifa ce. Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka. Zanƙwai zaki ɗauka maki bikin sheki. Har da kaka rashin zuciya kai da ka kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni sai da kuɗin mace zaka auro ni. Ikon Allah. Musuba Mugani, hidden your screen soonest. Wai sai dai ka bani da Allah ga iyali to gon baka da su a'a Allah kai da ni a rike kunne aya baba sojan gona la haula fi sha'atillahi madalla kauya wa 2017 to duk almajirin da ke karkashin ka ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta Allah ya ce mutum Mai Shadda Investment Limited tare da Arhus Film Production ke gabatar muku da Kauyawa 2017. Kai haƙuri ka dawo ta rana kaga yanzu yayi kusan dawowa. Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa. Kauyawa 2017. Dan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba. almajiri kuma dan fince ne ko A'a ni ma ba shata ne naji na faɗin haka ni ma a waka. da caca na auri uwanka A'a malami ba da caca ka ciyo ni ba. Kauyawa 2017. sannan ku bayan Allah sannan mu dai wani gudun me kike malam ladani ne kai ne me gari na kuke fa ba gane da bane halin ne faɗan gidan su bulli Allah sarki ya gina taka sahu ne na barawo Na shiga ban ɗauka ba ke. shi yana kwartanci Kwartanci na je. ni kuma kana ji na sata na je yi Fito ka ce ɓarawo ne kai mai macacciyar zuciya. A'a mu ko idan mai na aljanna. yaro nemi idan ka anan aljanna ta mai rabo ce Aba kenan. I say garo, I say sigari. Bayya kenan. Amita baca.
bacci ne yake raba mu ni da shi lokacin da zan taho ni kaina na da tausayin ta yake bayya zan da giba ta he kuce na hi bayya wannan ai wulakanci ta za ka dinka min wannan wanda Ƙauyawa 2017 Ƙauyawa 2017 ku taimaka mu kama mutanen dan Allah dan annabi sauri ka bani saka ina kake labari falar dorai sada labari maji el haji hotoro mataimakin mai bada umarni bello shatima shiryawa abubakar bashir mai shadda daukar nauyi sani haruna arrahus bada umarni sadiq n mafia Ƙauyawa 2017